ciyamomi, sakatarori da masu tare da sauran dalagin sahaba. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara gode ma wayannan shugabanni tun daga mataki na high table har ya zuwa rasu wanda muka taru a wannan wuri da irin namijin ƙoƙarin da muke yi domin ganin mun tabbatar da shugabanci na adalci da ci gaban wannan kungiya a jihar Kaduna gaba ɗaya. Kuma ina amfani da wannan dama in tabbatar muku da cewa wannan kaiwa da dawowa da aka yi insha Allah alheri ne a gare mu gaba ɗaya. Da yawa waɗansu abubuwa suna faruwa idan ka gan su ka same su cikin sauƙi sai ka ji gobe. Amma duk abin da zai zo kaga waɗansu ƙalubale sun taso duk iya ƙoƙarin da kake kwatanta adalci amma kaga waɗansu ƙalubale sun taso to in Allah ya kai fatan cewa zuwa gaba akwai babban alheri a gaba. Da gaske. To muna tabbatar da cewa insha Allah wannan kungiya namu a mataki na farko mun yi iya bakin ƙoƙari domin ganin mun haska fitillan wannan kungiya a idan duniya kuma Allah ya taimake mu kungiyar nan ta fito a jihar Kaduna duk sauran jihohi ma yanzu ita suke raji dan duk abin da za a yi a ko'ina ne ana cewa ai koyi da jihar. Sannan a mataki na shugabanci da muke a kan tabuwar kungiya na jiha din ganin yadda muke tafiya tare da kowa tun daga kan shugabanni na ita state ɗin kanta da kuma shugabanni na rasu da sauran membobi na kokarin an dunkule an yi tafiya gaba daya wannan abin ya taimaka mana wajen samu a haɗa kan wannan kungiya a yi tafiya a mataki na daya. To alhamdulillahi yau mun zo wannan waje mun taru kamar yadda muka yi umarni ranar da muka yi taro a mataki na jiha wanda ita uwar kungiya na ƙasa ta yi umarnin a tara CWC muka taru a can wurin muka zauna gidan nan ta yadda akan cewa ta yadda kowane mukamai da suke kowane yanki a je a yi maintaining din wato a nan zaman tun daga kan kujerun chairman har sauran kujeru da suke mukarraban wannan yankin a bar wannan kujerun ba maganar canji suna nan a wannan zuwa sannan kuma kujerun ma'aji tare da sauran zakatun da ya rage a cikin Kaduna su ma suna nan an bar a wancan haka kuma kujerun dubuti an bar tare da wannan dalili ya ba mu dama mu zo wannan gida kamar yadda doka ta nazar wannan shi yara mu tunda mukaman da aka ba mu uwar kungiya taron da aka yi na CWC ta yadda ta tabbatar da ta amince an bar waɗannan mukamai a kowane yanki to dole ne kuma mu zo mu taru a wannan gidan mu ba kowa haƙƙinsa kamar yadda muka sani wannan yanki namu muna tafiya a dunkule ne kuma muna yin abu ɗaya shi yasa duk kaiwa da dawowar da aka yi a wannan gwagwarmayin ba a samu an shiga ciki domin a raba kanmu ba saboda irin amanan da muke da shi da irin kishin kanmu da muke da shi dan irin wannan abin shi ne dalilin da zai baka dama ka samu ka kai gaci ka samu nasara akan abubuwan da kake nema kowane iri matukan za ku dunkule ku haɗa hannu ku ba wani kofa ya shigo wato ba zai samu dama ya fara ba to yau mun zo wannan waje ne domin mu zauna wajen tabbatar da magana wannan shugabanci tare da sauran al'umma da muke tare da su wanda wannan ɗaki take yin biyayya ga wannan shugabanci da muke to ina amfani da wannan dama in yi godiya a gare ku kuma ina tabbatar muku da abin da muka yi na alheri a baya mun sake samun dama yanzu in Allah ya yarda muna roƙon Allah ya ƙara ya riko da hannunmu kuma mu sake ninka abin da muka yi na alheri abin da muka yi a baya na ci gaba da abin da muka yi domin taimaka ma sauran ƴan uwan wanda suke nan wuri da kuma sauran sassa na jihar Kaduna in Allah da za mu bakin kokari kuma za mu ƙara ƙaimi wajen haɗa hannu tare da gwamnati da kuma sauran mahukunta na gwamnati domin ganin an samu an yi kaiwa da dawa an ƙara ya koma wannan kungiya wani abubuwa na alheri domin samun ci gaban wannan kungiya a mataki na jihar Kaduna da ƙasa. Muna godiya kamar yadda muka taru a wannan wuri muka zauna tattaunawa domin tabbatar da wannan shugabanci yadda kowa ya zo wannan wuri lafiya ubangiji Allah ya koma da kowa gidan su lafiya. Muna godiya da irin wannan goyon baya da irin wannan haɗin kai kamar yadda masu magana suka tashi suka yi bayani a matsayin
sun yi magana a madadin sauran shugabanni na wannan yanki, kuma sun tabbatar tun daga kaina har ya zuwa sauran makarabai na wannan muke wakiltar a wannan yanki sun yarda ba su da jayayya da kowa, kuma sun tabbatar sun sake ba da dama waɗannan shugabanni su ne tare. Ina amfani da wannan dama ina godiya Allah ya saka da ubangiji Allah ya zauna da mu lafiya yadda muka yi matakin zaɓe na ƙasa haka ya gama lafiya. Yanzu muna fatan wannan na jiha za a yi in Allah ya so mu gama lafiya, za mu je mataki na rasu da sauran unit a yi shi a gama lafiya in Allah ya kawo mana ci gaba mai amfani.